bidiyon ga ɗaya iska kora kaɗan shi aza shiga a mana ne kai zakir matin wata na minu da man tuba ba cairin da din da man zakin nobe ya ga dan tambaye ga ai zakir ke kai hali zakir da na minu ka bati bi arbitin da na minu sai ka ce la minu ma ka kai na minu sai ka ce wallahi Production.
Ayuba Hassan, Nagades, dukkansu sun faɗi.